Masu kallon barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawa shafinmu na turanci a sauƙaƙe a shafin Malam Aminu Dare. Karatunmu na yau zai tattauna ne akan tenses, abin da yake da matsala. Da haka wannan karatun na intermediaries ne, wanda suna ɗan jin turanci suna ɗan buƙatar ɗan gyara don gane da za su faɗi maganganunsu a cikin turanci ba tare da sun yi kuskure ba. Ina fatan masu sauraron mu za su biyo mu su ga yadda ake amfani da wa'annan daki-daki. Muna da lokaci guda uku a turanci ko kuma a kowane irin yare. Lokaci da Allah ya a duniyar nan guda uku ne: lokacin da ake ciki, lokacin da ya wuce, lokaci mai zuwa. Da haka bature sai tenses din shi a matsayin wa'annan lokacin. Yana da present, yana magana akan duk magana da za faɗa a lokacin da bai wuce ba. Yana da past, shi ne duk abin da za faɗa akan lokacin da ya gabata ya wuce a baya, da kuma future akan lokaci mai zuwa. Sai dai kowane a cikin wannan manyan rabe-raben tenses din kowane kwa ɗaya ya rabu gida hudu. Idan muka ce present tense, shi present tense din nan ya rabu zuwa gida hudu. Yana da simple present tense, kuma yana da present continuous, yana da present perfect, yana da present perfect continuous tense. Haka muka ce past tense, shi ma ya rabu zuwa gida hudu. Yana da simple past, yana da past continue, yana da past perfect, yana da past perfect continuous. Idan muka ce future tense, shi ma future tense ya rabu zuwa gida hudu. Yana da simple future, future continuous, future perfect, da kuma future perfect continuous. Da haka dole kowanne a cikin wannan yana da inda ake amfani da shi a magana don kaucewa kuskure a yayin yin magana. Misali, simple present tense ana amfani da shi a waje bakwai kamar da zamu nuna. Present continuous ana amfani da shi ma akalla waje ya kai bakwai. Present perfect ana amfani da shi a waje biyu. Present perfect continuous ana amfani da shi a waje ɗaya ko waje biyu kamar da karatunmu na gaba duk zai nuna mana. Zan sake mai tonin kafin je bayanin ɗaya bayan ɗaya. Za mu ɗauki kowane kwa ɗaya sai mun dire mun yi bayani daki-daki da ake amfani da shi. Yayin da ɗan adam ya iya amfani da wannan daidai, to fa ya iya turanci, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba don gyara turancinsa ta yi masa kwalliya ko gyaggyara shi don ƙara miya zaƙi da neman wa'yansu abubuwa. Amma wannan da su muke iya magana a kowane irin yare. Tense, me tense? Tense shine ma'auni ko lokaci na aiki. Idan lokaci da aiki ba su daidai ba, ma'ana ba za ta bada ma'ana ba, magana ba za ta bada ma'ana ba. Idan na ce na ganka jibi, kai kanka ga san wannan magana ba ta bada ma'ana ba. Sai dai ce na ganka ɗazu, ko na ganka yau, ko na ganka jiya. Da haka tenses ne yake daidaita maka lokacin da aiki. To tenses a turanci manyan rabe-rabensa guda uku ne. Akwai present tense, shine duk tenses ɗin da yake magana akan lokacin da bai wuce ba ko lokacin da ake ciki da makamantansu. Akwai past tense, wanda yake maka bayani akan lokacin da ya gabata kamar ɗazu, jiya, shekaran jiya. Da kuma future tense, shi kuma da yake maka magana akan lokaci mai zuwa kamar in an jima, kamar nan gaba, kamar gobe, kamar jibi, sati mai zuwa, wata mai zuwa da makamantansu. Kuma muke bayani cewar kowane tenses a nan guda ɗaya a manyan rabon ya rabu zuwa gida hudu. Kowanne a cikin sai da simple, misali simple present, simple past, simple future. Present continuous da present continuous, shi ma past continuous, future continuous. Na farko yana da present perfect, na biyu ma da past perfect, na kuma yana da future perfect. Na ɗayan yana da present perfect continuous, na biyu ma da past perfect continuous, na uku yana da future perfect continuous. Duk da cewa da yanzu ba a fi amfani da shi ba, kuma an ce a western world an daina amfani da shi sakamakon yin amfani da present future continuous a madadinsa. Za mu ba da misali ɗaya ba da haka za mu ɗauke zane ɗaya a cikin na ɗaya, wato shine simple present tense. Ɗauko na ɗaya a cikin na ɗaya, muna cikin present tense kuma mun ɗauko simple present tense, wato na ɗaya a cikin guda hudun na present tense. A cikin wannan simple present tense ana amfani this inda ake amfani da shi. Ana amfani da shi a waje guda bakwai, kamar da mai kallo ko mai saurari zai gani. Na farko akwai abin da kira present action. Ya ke yin present action? Aikin da aka gama yanzu ko aikin da aka gama yau. Misali, I come now, na zo yanzu, ko I come today, na zo yau. Sai abin da kira habitual action, shi ne aikin da ake yi kullum ko kuma aikin da ake yi lokaci-lokaci, wani abu da ya zama kamar al'ada yayin da lokacin da ya kaka yi. Misali kamar bacci da daddare, kamar zuwa makaranta da ake kullum, ko kamar yin sallah, ko a ziyara da kake wani dan uwanka. Da haka zan iya cewa I eat every day. I eat every day, ina ci kullum. Ko kuma misali in wani sati nake yi, in ce on Friday I visit him on Friday,
ina ziyartar sa ranar juma'a. Ko kuma I sleep in at night. I sleep at night. I go to school in the morning, come back in the afternoon, play in the evening, and sleep at night. Da ka keɓaɓɓantaccen lokaci da kake wani aiki shi ma ya faɗo cikin habitual action. Sai habitual repeated action, manufa aikin da yake maimaita kansa da kansa wanda mun ga mai yin sa ba. A fahimtar bature yana ganin wannan nature ce, kamar abin shi yake yin kansa, kamar fitowar rana, yin sanyi, yin zafi, yin damuna da makamantansu. Da haka za a iya cewa the sun rises in the east, rana tana fitowa ta gabas. Da haka shi a wajensa wannan habitual repeated action, tunda ba mu taɓa ganin ta fito ta wani waje ba sai ta gabas ko yaushe. Sai kuma divine words, idan za mu faɗa abin da Allah ya faɗa a alƙur'ani ko za mu ce aya ta ce, ko mu ce sura ta ce, ko kuma alƙur'anin ma ya ce, ko mu ce a bible ya ce, ko mu ce Allah ya ce, ko wani hadisul kudusi wanda hadisi ne daga ubangiji kai tsaye, shi ma sai da a ce a faɗe shi a cikin simple present tense. Misali zan ce Allah says in Quran, or God says in Quran, God says in Quran, or God says in Bible. Allah ya faɗa a cikin wani a Bible, Allah ya faɗa a Qur'ani, ko this chapter says, wannan surar ta ce, or this verses says, wannan ayat ta ce. Sai kuma commentary, shi ne labarin wasanni lokacin da ake yin wasannin. Duk da cewa a wannan lokacin ake yin wasannin ba gama aka ba, in za ka ba da labarin wasanni sai dai ka dinga ba da labarin a cikin simple present tense, ba a ba da shi a present continuous, manufa ba a sa masa ing ko a sa masa am ko is ko a. Sai kuma universal truth, misali bara ba da misali wani kamar ce Kanu scores the ball now, Kanu ya ci wannan yanzu. Universal truth kuma shine za ka ba da labarin abin da duk duniya haka ne. Misali a Kano haka ne, a Lagos haka ne, a India haka ne, a China haka ne, ko ina haka ne. Shi ma za ka wani irin wani abu ka kan faɗe shi ne a simple present tense. Misali ka ce man dies every day. Man dies every day. Dan adam da kake gani ko mutum yana mutuwa kullum. Duk duniya an yadda cewa in dai gari ya waye sai wani mutum ya mutu. Sai kuma future action on timetable. In za ka bada labarin abin da an riga an sa shi a timetable, manufa an sa masa rana, an sa masa lokaci. A nan sau da yawa muka fi yawan yin kuskure. Ina so masu saurari su fahimci nan, lokacin da aka ce jirgin zai tashi gobe karfe 10, tunda tashin jirgi a timetable ne, jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, ko a'a wata mota ce a wani kamfani da suke zirga-zirga, shi ma za ka wani tashin wannan motar kakkamanta a cikin simple present tense za ka faɗa. Ko kuma za ka yi maganar lecture, misali ka ce the lecture starts by 10 tomorrow, lecture za a fara ta ko za ta fara gobe karfe 10, ko kuma za ka bada labari a cikin invitation wanda muka fi yawan yin kuskure. Sai dai wa invitation da aka ji an ce the family of Alhaji Mustapha and that of Alhaji Naziru are cordially invite you to the wedding party of their sons and daughter which will take place. A ƙa'idar turanci ba za a ce which will take place ba, sai ce which takes place as follow. Saboda me? Saboda gashi za a faɗi lokacin da rana, will ba za ta zo, sai ce which takes place as follow. Da duk abin da aka sa shi a timetable ba a sa masa will, da haka za a yi shi sai da a faɗe shi a cikin simple present tense. Misali zai ce the flight leaves by 10 tomorrow. Jirgin zai tashi da karfe 10 na safe gobe, ko zai tashi gobe. Haka later ta ce, oh Ado, you are invited to my lesson. So when the lesson starts, oh the lesson starts by 10, karatun za fashi da karfe 10. Haka an jiri mota ce a tasha ce, please hurry up. Why do you ask me to do that? Because the bus leaves by 4 o'clock. Mota za ta tashi karfe 4. Da aka zata abin da yake tantabi kar a manta, simple present zai ba a sa masa wai. Masu invitation ya kamata dan gyara wannan da ya zama turancin insha Allah muna yin shi daidai kamar yadda ya kamata. Za mu je dokokinsa ko mu ga to waya dokokinsa suke. Mun fara da abin da ake kira positive statements. Na ake bi da positive statements shine ka ba da bayani na wani abu, wato magana cikakkiya ba tare da koriya ba. In an ce positive statement ana nufin kawai bayani, na zo positive statement, zan zo positive statement, ina zuwa positive statement. Amma an ce negative ya zama a farkon magana ba ta zo,
ban zo ba negative statement, ba zan zo ba negative statement, ba zuwa nake ba negative statement. Daka karatun dokar mu ta farko zamu fara karantawa shine positive statement, yadda zamu ce nayi kaza ko kuma ina yin kaza. Sai aka ce an raba sunaye ko wakilin suna zuwa gida guda hudu, gida biyu, hudu a waje daya, uku a waje daya. Da I da you da we da zai suna amfani da root word ne a lokacin da za a yi amfani da simple present tense. Ba ka canza komai, ba ka ƙara komai. Misali, amma an ka zo he da she da it, lallai kalmar baɗin sai ta canza. Canjin guda uku ne, kamar da za mu gani a misali. Idan kalmar aiki ta ƙare da o ko ch ko sh ko s ko x, ana ƙara mata es. Misali, idan anan ka ce kalmar go, to anan sai ka ce goes. Idan anan ka ce watch, to anan sai ka ce watches. Misali, I go to school now, na je makaranta yanzu. I go to school today, na je makaranta yau. I go to school every day, ina zuwa makaranta kullum. I go to school in the morning, ina zuwa makaranta da safe. Amma idan ka zo magana akan he ko she ko it, ba za ka ce go ba, sai ka ƙara wannan kalmar go din es, sai ka ce he goes to school now, ai ya tafi makaranta yanzu. He goes to school today, ya tafi makaranta yau. He goes to school every day, yana zuwa makaranta kullum. Ko he goes to school in the morning, yana zuwa makaranta da safe. He goes to school on Friday, yana zuwa makaranta ran Juma'a. He goes to school every year, yana zuwa makaranta kowace shekara ko every month ko duk kowane wata. Manufa idan ka zo he da she da it, kar ka manta sai ka duba ƙarshen root word din. Ƙarshen root word din da bai kare. In ya kare da wayannan o ch sh s ko x ka kare es. Idan kuma ya kare da y, sai ya zama baki ne ba wasali ba kafin y. Wasalinka su ne a, e, i, o, u, ban da su. Amma in ya kare da kamar b ko c ko d ko f ko g ko h, to lallai ka kula in ka zo yin amfani da he da she da it, sai ka cire y din ka sa ies a maimakon y din. Misali ina ce I cry now, amma idan he ne ko shi sai ka ce he cries now, she cries now, or it cries now. Idan ce I fly like a fly, nakan tashi sama kamar kuda. Or we fly like a fly, mukan tashi sama kamar kuda. They fly like a fly, sukan tashi kamar kuda. Amma ka zo he ko she ko it, ba za ka sa fly ba, sai ka cire y din nan ka sa ies a maimakon ta, sai ka ce he flies like a fly, yakan tashi sama kamar kuda. Or she flies like a fly, takan tashi kamar kuda. Ko it flies like a fly, yakan tashi ko takan tashi kamar kuda. Sauran babin da suka saba da waɗannan na farko, wato ba su kare da waɗannan ba ko ba su kare da y ba mai baki a cikinta, za a kara masa x ne kawai. Misali, kalmar play ta kare da y, amma me kafin y? A wasali ne. To tun da wasali ne ba za a cire y din ba, sai dai a kara x. Sai a ce Ado plays well, Ado yakan yi wasa sosai. O Aisha comes today, Aisha ta zo yau. O Aisha comes here every day, Aisha tana zuwa nan ko da yaushe. Mai koyo ya gane. He wakilin suna ne na mutum ɗaya namiji, kamar ka ce Ado, da ka ce Ado he ba a faɗa, sai daga ce kawai Ado goes to school in the morning, Ado yana zuwa makaranta da safe. Aisha watches TV at night, Aisha tana kallon talabijin da daddare. Ba da haka ce Aisha she, kai abin da kira tautologist, wanda a karatunmu na gaba insha Allah za a ga inda ake so dan adam ko mai bayani da turanci ko mai magana da turanci ya kaucewa yin amfani da tautologist, saboda kuskure ne a turanci. Comes, eats, goes, eats, sleeps. Nan ka ce goes, amma nan sai ka kara kawai x, sleeps. Nan ka ce watches, nan sai ka kara x, ka ce eats. Nan ka ce cries, nan kuma s da kara. Da haka wannan shine bayanin da ake so mai karatu ya fahimta don kare sabani a yayin yin amfani da wannan simple present tense. Tishar wanda muka yanzu shine ka ce ban yi ba ko kuma ba na yi. Ina ce negative ana nufin korewa. Da haka karatun mu ne yanzu muna so mu gane da I da you da we da they suna daukar do not ko kuma ka ce don't. Da do not da don't abu ɗaya ne. He she suna daukar does not ko kuma doesn't. Da does not da doesn't duk ɗaya ne. A magana an fi amfani da construction ne shi ne don't ko kuma doesn't.
a rubutu an fi amfani kuma da normal order. Misali, I do not go to school, ba na zuwa makaranta. Amma idan he ne ko shi ko ita sai ce he does not go to school, baya zuwa makaranta. Kalmar manta ko da aikin yau akai koyin zamu yi amfani da shi. Misalin ce I do not eat today, ban ci abinci ba yau, ko kuma ce he does not eat today, bai ci abinci ba yau. You do not understand, ba ka ganewa, amma shi ne sai a ce does. She does not understand, ba ta ganewa. We don't cry, ba ma yin kuka. Idan it ne sai ce it doesn't bark, baya yin haushi. Ya kin da question, tambaya. Ya zami tambaya a cikin simple present tense. Wannan ma yana da kyau dan adam ya tsaya kula ko mai magana turanci ko yadda ake amfani da tambaya a cikin simple present tense. Saboda idan kalma ta kare da o, kamar da muka faɗa ba yana kara mata es. Tun a wajen korewa da wajen tambaya wannan dokar take yin aiki. Da I da you da we da they za su amfani da kalmar do. Misali, do I go to school today? Shin da je makaranta yau? Do I go to school now? Shin da je makaranta yanzu? Do I go to school every day? Shin na zuwa makaranta kullum? Amma idan he ne ko shi ko isa ce, does he go to school today? Shin ya zo makaranta yau? Does he go to school? Shin yana zuwa makaranta? Da haka in ba lokaci ya koma ana yi yau da gobe kenan. Kamar anan, do I go to school? Shin ina zuwa makaranta? Does he go to school? Shin yana zuwa makaranta? Do you cook today? Shin ka yi girki ko kin yi girki yau? Amma idan he ne ko shi sai ce, does she cook today? Shin ta yi girki yau? Do we sleep at night? Shin muna yin bacci da daddare? Amma idan he ne ko shi sai ce, does it sleep at night? Wani shakisha positive questions. Tambaya ce akan tabbatar da aiki.